Fyaɗe. Allah ki hakuri. Me faru? Fyaɗe za ta mu. Fyaɗe? Ya mana. In za ki ba fyaɗe? In ka tuwa da ke? Kina ganin yaro ɗan shekara 7. In za ki ba fyaɗe? Ki wala nace da Allah mu da hukuma tsakanin mu da ke. Daga tambaya fa na. Karama mu. Na ɗebo ruwan da. Karama mu. Ba fa abin da ne mashi. maka? Ba fa abin da ne mashi. Kawai Kawai tambayan sa nake. duba. Duba. Zo ki dana. Zo ki taka. Moka! Hello. Jama'a assalamu Na ga alaikum. sharri kirigiri. Karin bayani. Ina kwara. Kamar da kuka sani a channel namu na Dan Sholi, je mu gaya muku to yau za mu saki bidiyo na musamman mai suna Dan Aike. Karfe nawa ma? Karfe 8 ko 9 ne? Tara. Karfe 9. Karfe 9 na daren yau din nan. Tun daga yanzu za mu sa muku shi a Premier, shi zai jira ku. Ina gaya muku bidiyon nan kar ku bari ko da minti ɗaya ku tsallake. Kalle shi har ƙarshe ba ki ba shi. Har ƙarshe. Dan Ina Aike. ciki yana Nan ake. Nan ake. Dan Aike. aike. Ai. Hello. A kafta.